Jama'a salamu alaikum. Muna murna mutanen garin Tilar Kwadi. Daidai wannan lokaci da kuka zo kun zo a daidai lokacin da ya dace. A daidai wannan lokacin wannan shahararren jarumin fim ɗin Hausa wanda ya shahara ya shiga ko'ina da ko'ina a nahiyar Afirka da Najeriya gabaki ɗaya ya zo gidan wannan kallo namu. Sai kun taba mishi zan gaya muku sunanta. Wannan dan wasan ba kowa ba ne, wannan shahararren dan wasan Hausa ne wanda ya yi suna ya tumbatsa. Wato ba kowa ba ne, wace shahararren dan wasan mu Sarki Ali Nuhu. Yawa na gode. Wato Sarki Ali Nuhu ya shigo cikin wannan gidan wasan namu kuma zan kirawo shi wanda ya yi fim din nan na Jamilu na. Na gode. Sarki Ali Nuhu lokacin ka yayi. Bari ya fito ku gani. Yawa, zan ku taba masa don Allah. Ga nan ba Ali Nuhu bane. Assalamu alaikum. Allah ba Kuma kamar shi ma amma sai dai shi bari dai mu ji abin baya da gemu ai. ba ma shi bane wallahi kana ganin wannan To idan bari mu ga dai me za su. Ga Ali Nuhu barka da zuwa lalle ya gida. Jama'a ku tawa wa Ali Nuhu. Jama'a ku tawa wa wasila. Yalla, to yanzu da wannan lokacin DJ ka muni kiɗa. Yare mai soyayya. Ba zan bari ba. Ana ka bari ba kana ba za ka bari ba. Ba roƙon na. Wai ita wani ba zai bari kai. Yare